Assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki, barkanku da ziyartar shafi na. Idan har yau ne farkon zuwanka wannan shafi, kar ka manta ka min liking, ka min subscribing, sannan ka min sharing. Idan har ina samun liking da subscribing to zan na sako bayanai masu inganci cikin karfin gwiwa. To kar a manta a yi subscribing domin idan har na sako wani bidiyo sabo za ka samu sanarwa daga YouTube cewa gashi na ɗora wata sabuwar bidiyo, sai a samu a yi amfani da shi kafin lokacin ya wuce. To a yau bidiyon yau ina so in yi bayani ne akan yadda ake samun virtual card na Zenith Bank. So virtual card na Zenith Bank dai kala biyu ne, akwai Mastercard akwai Visa. To idan ka zo sai ka yi searching zenithbank.com domin kaucewa shiga shafin mazambata wato scammers kenan. Idan mutum ya samu ya rubuta zenithbank.com ya shigo, za su shigo da su asalin shafin su kenan na gaskiya. Wannan shine asalin shafin nasu. Yawa idan mutum ya shigo sai ya zo ya danna nan inda na yi zane da jan rubutu mai suna virtual card. To idan har mutum ya shigo wannan gurin virtual card, za su kawo sa inda zai sa wannan bayanan da za su ba su virtual card din. Nan shine inda mutum zai sa BVN nasa, sannan sai ya sa date of birth. Yanzu bari in dan tsayar da bidiyon sai in sa bayanai na sai mu ci gaba. Yawa don karin na exposing din bayanai na. Yauwa yanzu na sa BVN dina da date of birth dina sun ga daidai ne, sun kawo ni nan inda zan sa account number na. Account number na kenan, yanzu bari in sa account number din sai mu ci gaba da wannan bidiyo namu. So yanzu na sa account number na, sun ce min nan in zaɓi kalan katin da nake so kenan, preferred card, wato wani kalan kati ne a cikin ra'ayina. To anan dai suna ba da Visa card ne, sannan kuma suna ba da Mastercard. So idan mutum yana so zai zaɓi Mastercard, idan kuma mutum yana so zai zaɓi Visa card. Amma dai yanzu a halin yanzu ni na fi buƙatan Visa ne, duk daban da Master, amma ina buƙatan Visa domin ita za ta fi min amfani a wajena. Yanzu na zaɓi Visa na, bari in yi proceeding sai in ci gaba. To yanzu za su turo min OTP. Idan suka turo min OTP sai in saka OTP sai in ci gaba da bidiyo. Yanzu sun turo min OTP na gashi nan 207078. Yanzu na danna validate dai an wuce wannan wajen. Yawwa kun gani suka ce min verification is successful. Yanzu kawai za su caje ni naira 500 ne sai a bani katina. Yanzu za su kai ni inda za su faɗo min dokokinsu akan yadda za a yi amfani da katin ɗin. Yanzu zan danna continue sai in ci gaba. Sai mu ci gaba mu ga yadda abun zai kaya. Kar ku manta ku min subscribing, ku min liking domin na sako wani sabon bidiyo sai a ji. So wannan dai shine dokokinsu, inda suke cewa ga inda za ka yi amfani da katin su, ga kuma inda ba sa so ka yi amfani da shi. Sannan pin naka ba a so ka sa pin mai sauki kamar 1234 ko date of birth naka. Hakan nan da irin pin da za a yi saurin ganewa. Da wayannan bayanai masu amfani ne, yana da kyau mutum ya karanta su duka, sannan sai ya je kasa ya danna I agree, ma'ana ka yarda da dokokin nasu kenan. To yanzu dai ni zan gangara can kasa in je in zaɓi I agree. Yawwa yanzu na zaɓi I agree. Yanzu sun kawo ni nan inda zan sa pin ɗina. In na sa pin sai a bani kati na. Idan an bani kati, bari in tsayar da wannan bidiyo sai in sa pin ɗina domin wannan sirri ne. Yawwa kamar yadda kuke gani dai yanzu na sa pin ɗina, gashi nan kati na an bani, ga CVV, ga nan PAN nawa, komai ya cika. To wannan shine hanyoyin da mutum zai bi kenan ya samu virtual card nashi. To kar ku manta kuna tare da wannan shafi nawa mai suna Arewa Crypto and Finance. Kuna tare da wannan shafi mai suna Arewa Crypto and Finance. Kar ku manta ku min subscribing, ku min liking, sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin ku ringa receiving na notification a duk lokacin da ya kamata. Na gode. Ni ne naku Arewa Crypto and Finance.